A shiga na masoyin gaskiya sai tabara, gane masoyin gaske sai tabara. Allah wadaran halayyar mutumin zamani, fuska biyu suka nuna suka yaudare ni, yankan baya aka mun kanso ba su gune. Na so diyar da ta sa yaudara gare ni, kan san ta zahiri ne kamar na shiga ta. Ita ce sanadin fitata daga makaranta, guri na komi na samu ne na bata, wa ashe zata nuna halin na karanta. Na yi riko da sarkin da ya yi mu. Babban abin da in ya tuna kamar ni ciwo, ko da yaushe gidansu muke kai da kawo, su kuma suna yin warwara irin ta tsawo. Sun sa ina jiran shanu na gawo, wa ashe diyarsu sun sata a hannun jari. Gurinsu da ta auri mai tarin wuri, aka san hakansa shekacce ƙasa ta shuri. Don Allah ya yi hannu da auren jari, kuma in muka yi abin da bai so ba kyanmu. Iye na yi riko da mai kyau da cika na zatiri, sannan in yi sallah zan karan salati. Zan samu yar da ta fita ku ba aminti, sannan in samu kuɗi na ginin siminti. Hasadar ku na wataran za ta zama tsani, sannan abin da kai mu ya ƙara sani. Dan duniyar ga komi kai zai hawa auni, za mu je wurin da kowa zai bayani. Allah ka shirye mu bar cutar kanmu. Ah